Labarai daga Kannywood, turƙashi, abin dariya baya ƙarewa. Bahaushe yana cewa inda ranka ka sha kallo. Umar M Sharif ya kamu da soyayyar 'yar autar Hafsa Idris. Idan wannan ne shigowarka wannan channel tamu wato Arewa 224 na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe. Idan za ku iya tunawa kwanakin baya Hafsa Idris ta wallafa wani hoto a shafinta na Instagram inda ta wallafa hoton ɗanta ta rubuta ɗan saurayi. Wallafa hoton nan ke da wuya, mutane da dama sun yi mamakin hoton ganin cewa Hafsa Idris tana da saurayin ɗa kamar shi, saboda ba wanda ya taɓa tunanin haka duba da irin jikin da Allah ya mata. Kwatsam wannan karan sai ta kuma wallafa hoton wata 'yar autarta, ita ma ta rubuta 'yan mata. Wallafa hoton nan ya jawo cece-kuce da abin dariya a shafukan Instagram da Twitter. Masoyan Hafsa Idris da dama daga sassan duniya sun tofa bakinsa akan wannan hoto, inda da yawa mutane masha Allah, wasu kuwa gaskiya Hafsa Idris wannan ƴar taki tana da kyau, wasu gaskiya ta iya ɗaukar selfie. Jaruman Kannywood da dama su ma sun tofa bakinsu. Kwatsam Umar M Sharif shi ma ya gashi ya shigo, inda ya ce gaskiya an ta Hafsa ina kamu, ko shekara nawa ne ni zan iya jiranta in dai za a bani. Rubuta haka ke da wuya Hafsa Idris ta bashi amsa ta kai dai ba ka da dama, to na gode, Allah ya bar zumunci, ka ce daga yau ka zama sirikina kenan. To sai ka kawo gudunmawa da kuma kuɗin na gani ina so, sai in tabbatar da gaske kake. To, shin jama'a kuna jin Umar M Sharif da gaske yake? Ku yi dakon wannan amsar tamu a shirinmu na gaba, yanda za mu yi ƙoƙarin jin ta bakin Umar M Sharif, shin da gaske yake ko kuma tsokana ce, tunda dai du abokan wasa ne. Mun gode. Domin samun zafafan shirye-shiryenmu ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.